mini na kowa. Abdul M. Jalil. Budurwata, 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 kasan ta zarce ta ka ku ja baya, mu ne ka samu farko a lissafi. Budurwata kasan ta zarce ta ka ku ja baya, mu ne ka samu farko a lissafi. Zan kara faɗi inanata da kunganta tana daji fa cikin sauran mata. Yawan siffanta shi ke sakani da jini cikin gata. Kwana na idanta wani sirri ya kunsa ne rata. Ta rike man zuciya ta kyalin ta gaba daya. Ta kira ta da gimbiya dole ce zinariya budurwata, zinariya budurwata. Ku ja baya mu ne kasarun farko. Budurwata ita ce nomba ta ɗaya cikin raina, ita ce na yi wa matsaya. Soyayyarta ta da baibaye min zuciya, da ta bullo haskenta kamar zinariya. Zan kira ta sarauniya mai mulkin zuciya, dan ta wuce gimbiya ta yi daban a cikin mata. Kasan ta zarce ta haka, mu ne ba su farko a lissafi. Kasan ta zarce ta haka, mu ne fa samun farko a lissafi. Na kwanta ita ce ke zama sashi na, cikin nutsuwa take gudu fa jini da ruhina. Ita dinta daban ce da kun gano ta dole ku zazzauna, da ta waigo hasken take da ɗarara tsakan libina. Ranar ita mu zagaya, gani da ita mu rausaya, wani barin ta sha wuya. Ita ce fa manuniya cikin mata, manuniya cikin mata. Ku ja baya mu ne ka samun farko. Mai kyawu ko babu kwalliya, wacce zuciya take ta bibiya, mai haske kama da walƙiya. Ni ke ce karfin ganina, kuma ke ce komai na. Duk abin da kike so ni zan miki inda da numfashi na. Zo zauna da mana na faɗa miki sirrina, ki kira ni da angona kin ji amaryata. Kasan ta zarce ta haka, mu ne ba su farko a lissafi. Budurwata kasan ta zarce ta haka, ku ja baya mu ne fa samun farko a lissafi. Budurwata kasan ta zarce ta haka,